Sarauniya TV, tashar al'umma. Zuciya ta dole sai da ke ya zane ba tallaka ba, ni ba dan gidan ciyaman ba kuma ba dan gwamna ba, ni ba dan gida na sarauta ba dan gidan wane ba, amma akan san kinai nisa ban san ta ya zambi ba, zuciya take ta gani dan Allah ki ilamu ne ba a yi masa haka ba. Wayo sarauniya sanki ya shiga zuciya, na rasa ya zanyi ya tsarga ko'ina har da jijiya, kina da kyawun tafiya kamar wata wahainiya, ga kyau na fuska Allah ya baki ki zan mini madubiya, kyalkyalin idaninki hasken haƙoranki, komai kike so zan yi miki shi kauna ta sa haka. Ce muradina, sanyin idanuna, samun ki jari'ina, ki taho mu tattauna, magana ta ruhina, ta sarauniya ganiya, ni da kai na ba aike, kama hannu na janiya, ciwo na zai warke, hankali na zai kwanta.
Sarauniya TV, tashar al'umma.